Dan na subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu na zarar mu ɗora a tashar Bash Comedy TV. Aljabar, kamun ka ce za ka faɗa wani abu, to ga min menene? Ko barin faɗa ma wani abu. Na ji an ce za ka yi bincike, wani bincike za ka yi to? Bincike ya tabbata a 75 shi a tafi sunna gaskiya. Kuma jama'ar gari, me za ku ce dangane da wannan abin da Aljabar ya faɗa, gaskiya ne ko ƙarya ne? Wanda zai sa ni in yi shiru duk don uwarku. Aljabar, wani irin rigingimu ake yi to? Akan rigingimun da ake da su. Aljabar, kwano ake yi rigingimu? 75. Ga littafan nan inda na shi a tsirari ne duk sunna ne gaba da kewaye da ni. 75 shi a tafi sunna gaskiya. Yanzu sai a lauya zanci. Haka duk wannan abin yanzu an wuce shi a gona da kenan. An kira ka dan shi'a kana jin haushi ko kuma baka jin haushi? Ko kaɗan. Ni ka An kira ka da dan sunna, me kake ji a ranka? ce min dan sunna ma shine damuwata.